السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا ومولانا ومربينا وقرة أعيننا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu tarin albarka, mune muku da kowa fatan alkhairi, mune muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allah duk bayan ɗan lokaci a wannan gida ana samun fannunnuka kala-kala, abin da ya shahi laƙani, sirri, saƙandami, ainihin abin da ya shafi itatuwa, sirri wanda za a ja domin jalabi ko fatahi ko dafa'i. To insha Allah kamar kullum Allah ya ba mu iko kasantuwa cewa duba da halin da ake ciki yanzu babu abin da aka fi bukata in aka samu lafiya to sai mahaɗin lafiya. Abin da ke mahaɗin lafiya kuɗi ne mutane ake ta fama ba sa da shi. Wani kuma za a ga shi yau son shi ma ne shi ko bai da lafiya inda yana da kuɗi to shi za ka ji yana cewa ya fi son haka. To yan uwa wannan sirri dai ne na samun kuɗi insha Allah, kada a shagala da fatan kuma Allah ya haɗa mana gaba ɗaya ya ba mu lafiya ya ba mu kuɗin. Shi ne gaskiyar magana, ka samu lafiya ka samu kuɗi shine kuɗi za su yi ma amfani. Amma in kana da kuɗi baka da lafiya ai ba su yi ma amfanin komai. To insha Allah wanda duk yake so Allah buɗa mashi cikin harkokin shi, Allah ya bashi fatahi, ya bashi hanyoyin samun kuɗi, ya azurta ya rabu da babu. To insha Allah ga wannan sirri a ji yadda ake karanta shi, a ji yadda ake aikata wannan sirri. Yan uwa wanda ya samu wannan sirri kada ya wasa da shi, bai da yawa amma fa wallahi yana da zafin gaske saboda yana da huddamai masu ƙarfi. Saboda haka ‘yan uwa kuma sai an rinka ba yara sadaka da almajirai, a rinka ba da sadaka in ana wannan sirri. Ba wani abu ake mai wahalar da kai ba, alwala ake yi lokacin da nafila ya halatta, ko bayan magariba ko bayan isha'i, ko daga safe zuwa lokacin da ake yin nafila, ko bayan azahar zuwa la'asar. Insha Allah ana yin nafila raka'a 4, fatiha da alam nashara, fatiha da inna anzalnahu, sai fatiha da ainihin iza ja'a, fatiha da inna daina, fatiha da inna daina, fatiha da iza ja'a. To insha Allah in aka gama sai a ainihin yi istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah sai a yi 100, sai kuma a ainihin karanta wannan sirri kamar yadda gani, ya wahabu ya wahabu kaba 160, iya daidai 160 din ake so a karanta ya wahabu. Sai a karanta wannan aya, ya ti rizquha ragadan min kulli makanin, shi ma za a karanta kafa 160 insha Allah. Haka za a yi a saurara a ji yadda ake yi, sai kuma a karanta wahabu 160. A saurara da kyau, ya wahabu ana yin 160 insha Allah. Ya ti rizquha ragadan min kulli makanin, shi ma ana yin shi kafa 160. Sai a karanta sai a karanta wahabu, ba sai an sa ya din ba, sai a karanta wahabu 160. To insha Allah in dai mutum na wannan akan neman fatahi da buɗi da jalabi, to insha Allah Allah zai baka abin da duk kake muradi na kuɗi. Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa wannan shine sirrin yan uwa, saboda haka a riƙe shi, a yi amfani da shi, kuma kar a kai shi hanyar da ba su dace ba. A kai shi a yada kuma a da ana tambaya ya ake. A yi ƙoƙari a yi wannan sirri, za a ji daɗin shi insha Allah.
saboda karancin lokaci kada mu cika da bayani, muka takaita ana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.